Shi ma dan Bauchi ne? Sai dan wai san na Bauchi ne ni ba. Wahalar rayuwa ce da ta yawa ya sa ni na dawo nan. Amma tunda an samu adalin shugaba a Bauchi, tafiya tun zan yi. A mu da ma yan Bauchi ne. Wai kina da labarin na shehu dama? Ai ba ke da labarin na shehu. Adalin shugaba. Wanda yake taimakon talakawa, ga tausayi, ga imani, na lillahi wa inna ilaihi. Wai kina da waƙar Ga taɓa waya ga tama. Ko kana dan Allah dan samu kafin mu yi ga mota. Ga mai nasarar nan ya zo, shi mai kishin talakawa. Za ka yi gwamnan mu a Bauchi, nasara Allah ne maka banga gwani bai canzawa ba. Sai shegu ga mai nasarar nan ya zo, shi mai kishin talakawa. Allah kai ne ka tansa da zan gwamnan mu a Bauchi. Ga shehu kuma ya zo, jama'ar Bauchi LGA shehu kuma ya zo, jama'ar Bakwaro gida shehu kuma ya zo, jama'ar al'umma ta da shehu kuma ya zo, jama'ar kirfi yan uwa shehu kuma ya zo, jama'ar toro yan tafawa bale masu ma gwamna mujaddid.